Assalamu alaikum. Danhausa, ya ake ciki ne? Wannan Najeriya namu kai. Waje baka karya bane. Alƙura ma gara da mace kawai na sanin bani a duniya gaba ɗaya. Ina lokacin ka in bai ba inda da ya ce ka mutu. Mutum na mutuwa lokacin shi bai ba. Wow! Kai, shi shi trouble. Kai, me ke faruwa ne? Faɗa mana me ke faruwa? Me ke faruwa ne? Dawo saka faɗa mana haba. Me haka? Haba. Ya zo ya same mu ya ta mana wani magana ga mana magana ba ya ta ce ji nake maka inda kwada mishi mari na wallahi tallahi. Ina ce ka faɗa mana me ke faruwa kana nan kana taunin to ai sai kai tai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yanzu yake faruwa a Najeriya da ku buku san da shi ba? Yanzu an kai zamanin da an haifi yaro yana so kowa ka je yana haba professor. Saboda tsabagin talauci da yi wanda yake Najeriya ina mai tabbatar maka. Alkurani da sun samu yawa na bar kasan nan kawai shine zaman lafiya na. Watan kace ana haifan yaro sai kama kunu. Ka je na kunu. Kunu din dariya. Kenan ku ɗauki magana na wasa. Da Allah ka ji ba. Wata yaro yana ciki. Kunu. Da kuma ta wurin subscribing na YouTube channel namu mai suna Danhausa. Mun gode.